A 1984 lokacin da Muhammadu Buhari yake shugaban kasa a mulkin soja, gwamnatin Najeriya ta shiga wani lamari ne mai cike da cece-kuce inda aka yi yunkurin sace Umaru Dikko daga kasar Birtaniya saboda me a dawo da shi kasar Najeriya saboda a gurfanar da shi gaban kotu a yanke masa hukunci. Wannan lamarin ya zama ɗaya daga cikin manyan rikicin diflomasiyya a tarihin Najeriya, kuma ga yadda wannan abun ya faru. Muhammadu Buhari ya karɓa mulki a ƙarshen shekarar 1983 bayan da aka hambarar da gwamnatin Shehu Shagari ta hanyar juyin mulkin soja. Bayan hawan mulkin Buhari, sai Buhari ya kafa kwamitin bincike na musamman domin bincike akan manya-manyan gwamnoni da kuma ministoci wayanda ake zargin sun yi badakala da kudaden gwamnati a wannan zamanin Shagari. Aka fara kama tsofin ministoci, gwamnoni da manyan jami'ai domin a bincike su kuma a gurfanar da su gaban kotu ta musamman. Ɗaya daga cikin mutumin da gwamnati ta fi nema a wannan lokacin shine Umaru Dikko. Dikko ne ministan sufuri, wato Minister of Transportation a wannan gwamnatin Shagari da ta wuce. Lokacin da aka fara bincike sai ya gudu zuwa kasar Birtaniya saboda ana zargin sa da almundahana da badakala da miliyon daloli daga kudaden man fetur. Saboda haka ya zama ɗaya daga cikin fitattun mutane da gwamnatin Buhari suke so su nema kuma su kama. Buhari ya fusata da abin da Dikko ya aikata. Ya ga cewa Dikko ya rina masa hankali, sai Buhari ya saka Dikko a sahun gaba a jerin mutanen da gwamnatinsa suke son su hukunta. Matsalar anan guri shine Dikko ya tsere zuwa kasar Birtaniya, wanda yasa kamo shi zai zama abu ne mai wahala sosai ga gwamnatin Najeriya. Da farko gwamnatin Najeriya ta yi kokari amfani da hanyoyin shari'a da kuma diflomasiyya saboda a nemi a dawo da Dikko Najeriya. Wato Najeriya ta nemi Birtaniya ta mika Dikko a gurfanar da shi, amma kafin hakan yayu to dole ne fa sai sun gabatar da wasu hujjoji masu karfi na laifukan da shi Dikko ake zargin sa da shi ya aikata. Rahotanni kuma suna cewa hukumomin Birtaniya ba su gamsu da hujjojin da aka gabatar musu ba, saboda haka suka ce ba za su taba mika Umaru Dikko a mayar da shi Najeriya ba. Bayan wannan yunkurin ya kasa, sai aka shiga wani shiri ne na sirri wanda daga baya zai zama sananne a duniya mai suna Dikko Affair. 5 July 1984, Umaru Dikko ya kusa da gidansa a London, sai wasu mutane suka tare shi, suka kama shi da karfi suka masa alluran bacci, sannan aka saka shi a cikin wani babban akwati. Shirin shine da aka kama shi nan za a kai shi filin jirgi, sannan a dora shi a jirgin kaya na Najeriya saboda mai a dawo da shi ba tare da hukumar Birtaniya ta sani ba. Sai dai wani muhimmin abu ya faru wanda zai canja komai a cikin wannan tsarin. Sakatariyarsa mai suna Elizabeth Hayes sai ta ga yadda aka kama shi, aka ɗaure shi, aka masa allura. Nan take ta sanar da 'yan sandan Birtaniya cewa aifa an sace Umaru Dikko. Hukumar suka fara yada labaran nan cikin sauri har da filin jirgi, sannan aka fara bincike akan kowace kaya wanda zai iya tafiya har da jakunkunan da aka musu lakabi da jakunkuna ne na diflomasiyya, duk da ada ba a wannan binciken. Lokacin da suka bude ɗaya daga cikin wayan akwatunan sai suka ga Umaru Dikko a cikin wani yanayi tare da wani likita a gefensa mai kula da shi. Nan take aka dakatar da wannan jigilan, sannan aka ɗauko Umaru Dikko aka kai shi asibiti inda daga baya aka cece shi, sannan ya samu magani ya farfado. Daga baya aka kama wayannan mutane hudu wanda ake zargi suna da hannu a cikin wannan shirin, aka gurfanar da su a kotun Birtaniya kuma aka yanke musu hukuncin daurin shekaru 10 zuwa shekaru 14 a gidan yari. Bayan wannan lamarin ya isa, sai gwamnatin Buhari ta muzanta cewa tana da hannu a cikin wannan shirin sacewa Dikko. Duk da haka lamarin ya janyo matsalan diplomasiyya tsakanin kasar Najeriya da kuma kasar Birtaniya, inda rashin yadda ya fara shiga cikin harkokin diplomasiyan su. Umaru Dikko ya ci gaba da zama a Birtaniya har wasu shekaru kafin nan daga baya gwamnatin Buhari ta kare, daga baya ya rasu a 2014. Har yanzu wannan Dikko Affair yana ɗaya daga cikin shahararren abubuwa da suka taɓa faruwa a siyasar Najeriya, saboda ya kunshi yunkurin sace babban jami'in gwamnati daga wata ƙasa a dawo da shi wata ƙasa, abin da ya haifar da babban matsala a matakin duniya baki daya inda ana magana a fannin diplomasiyya. Idan ka karu da wannan bidiyon kai sharing nashi, ka mun comment da Umaru Dikko, ni kuma zan ji daɗi, sannan dan yi tagi na mutum daya a bidiyo na gaba. Be safe and take care guys.